Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje kamar yadda na yi mana bayani a rubuce akan Mango Testnet ne wanda da yawa 'yan uwa sun fara tun lokacin da aka fara shi kusan kwanaki 30 da wani abu yanzu, wanda gaba ɗaya dama kwanaki 45 za a ɗauka ana yin shi. So amma kuma har ya zuwa yanzu da ya rage bai fi sauran kwana 6 ba, less than sati ɗaya kenan, less than a week ya rage a kammala shi. Da yawa mutane ba su yi abin da ya kamata ba saboda yana ba su wahala. To zan nuna mana in sha Allahu in mutum ya kalli bidiyo ɗin nan daga farko har ƙarshe hanyar da za ka bi ko da a ce ka yi rijista a baya ka yi abubuwan da ake buƙata. Amma ba ka yi rijista ba yanzu za ka iya ɗaukan link ɗin ka yi rijista in sha Allahu ka yi abubuwan da ake buƙata. Project ne wanda bai kamata a yi wasa da shi ba kamar yadda na yi bayani a rubuce. Sun yi rising kusan $70 million kuma za su raba 10% na token ɗinsu a airdrop. So in sha Allahu duk dai ga bayanan nan. So da farko abin da kake da buƙata shine za ka ɗauka wannan link ɗin wanda ake zuwa a yi adding ɗin extension, wanda da yawa 'yan uwa sun san yadda ake adding extension. In ka zo kai kwafi za ka zo cikin browser ɗinka. Let's say misali nan ga browser ɗina Mrs ko Kiwi. Mostly muna amfani da Mrs ko Kiwi. So idan ka zo sai ka yi creating ɗin misali wannan new tab sai ka saka shi wannan link ɗin da ka kwafo. Ba wai completing process ɗin zan yi mana ba tunda already mutane sun iya adding. In baka iya ba ka koma ka je ka kalli bidiyon mu da muka yi akan yadda ake adding ɗin kowace extension. To kun ga gashi yanzu ya nuno maka Mango Wallet extension. So kana ɗan yin nan gefe gashi daga nan gefe hannunka na dama za ka ga gashi nan inda za ka yi add to Chrome. So ni already kun ga na riga da na yi adding ɗin shi. To ni idan ya tashi sai dai ya sa remove to Chrome. Kun ga gashi remove to Chrome saboda ni already na riga da na yi adding ɗin wallet ɗin. So idan ka sa shi add to Chrome so za ka gan shi ya fito a nan gurin list ɗin extensions. Daga nan gurin ita Mrs ake ganin extensions ɗinta. Ita wannan Kiwi ne ita sai ka zo wannan ɗan dot ɗin guda uku in ka taɓa shi haka a nan za ka zo ka ga gurin extensions ita. So saboda haka idan ka zo a nan list ɗin extensions ɗin ka gashi za ka ganta kun ga gashi Mango Wallet. So make sure ka zo ka yi adding. So bayan ka yi adding sai ka koma sai ka je ka kwafi shi kuma wannan link ɗin na shi Mango ɗin da ake yin rijista da shi kenan. So gashi wannan shine link na biyu da za ku yi kwafi gashi nan. Bayan kun je kun yi adding extension sai ku zo ku kwafi ɗin wannan link ɗin haka. In kuka yi kwafi ɗin shi sai ku je ku buɗe shi a cikin ita wannan browser ɗin ko dai Kiwi ɗinku ko Mrs wadda kuka riga da kuka yi adding ɗin extension na ita wallet ɗin Mango akai. So idan kuka zo kuka zo kawai za ku buɗe new tab shi ma ku saka link ɗin ya buɗe muku. Kamar yadda muke gani ni yanzu tunda already na buɗe link ɗin bara kawai zan shiga kan shi ne ina ga Mango nan. So idan ka buɗe shi zai buɗe maka kamar haka. Bara ya gama buɗewa. So idan ya buɗe maka daga nan sama za ka ga ya nuna ma connect wallet. Gashi nan connect wallet daga sama hannunka na hagu kenan. Yana buɗewa abin da za ka fara yi kenan. Wannan connect wallet ɗin. Gashi nan daga sama hannunka na dama za ka ga gashi nan gurin connect wallet. So sai ka taɓa shi sai ka yi connecting da wallet ɗinka. In ka tashi misali in ka zo yanzu haka in ka clicking ɗin shi kana taɓawa za ka ga gashi sun nuno ma Mango Wallet sai ka taɓa Mango Wallet. So zai shigar da shi kai ciki. So ita waccan wallet ɗin idan ka yi adding ɗin extension ɗinta dama za ka zo ta nan gurin ka zo ka buɗe ta ka fara creating wallet ka ɗauki wannan seed phrase ɗin ka ajiye. Make sure ka ɗauki seed phrase ɗinta ka ajiye kafin ka kai ga zuwa ka buɗe wannan link ɗin ka yi connecting kenan. Make sure ka zo misali ta nan gurin ka buɗe ita Mango Wallet ɗinka za ka yi kun gani yanzu gashi already ga ta a ciki har da MGO ɗin ma a ciki wato shi Mango ɗin so na testnet ɗin. So duk zan nuna mana yadda za ka sama kai ma da yadda ake amfani da shi in sha Allahu testnet ɗin. So kawai dai a nan gurin in kai creating ya kasance ka adana seed phrase ɗinka wallet ɗinka ya zama ready. So shine idan ka zo ka buɗe shi wannan link ɗin wanda za ka yi connecting za ka zo daga nan sama kamar yadda na faɗa ka danna connect wallet. In ka danna connect wallet zai kai ka cikin ita wallet ɗinka ka yi approving na transaction ɗin da komai a cikin ita Mango Wallet ɗinka. So idan ya riga da ya kai ka yi connecting za ka ga daga nan sama gashi ta nuna maka wallet ɗinka is connected. So idan ta riga ta yi connecting sai ka ɗan ja ƙasa kenan haka in ka zo nan gurin za ka ga tags ga su. So waɗannan tags ɗin su za ka fara completing. Za ka ga za ka yi binding ɗin Twitter ɗinka nan dama wallet ne gashi nan na farko ka riga ka yi. To sai ka yi binding ɗin Twitter ɗinka a nan gurin. In ka taɓa shi zai kai ka yi binding Twitter sannan nan zai kai ka yi binding Discord ɗinka sannan sai binding ɗin Telegram. Duka idan ka yi binding ɗinsu shi kenan daga nan ƙasa za ka ga gurin referral code. So already referral code ɗin mu zai hau in dai link ɗin ka yi amfani da shi ka buɗe. In kuma ba shi bane ba sai ka koma ka kwafo referral code ɗin sai ka zo ka shigar da shi manually sai ka ce join now. So da zaran ka yi clicking join now zai buɗo maka page da ake yin ainihin tags na su waɗannan
na su waɗannan testnet ɗin. Idan kuma misali irin ka riga ka dawo ne, so ta nan gurin ma za ka ga gashi in ka zo ka danna gurin event ɗin nan, so zai kai ka wannan page ɗin. So gashi shi yanda page ɗin yake a nan za ka gan shi kamar haka. A nan za ka ga akwai total score naka, adadin point da ka tara da sauransu, wanda kai duk zero za ka gani kafin ka fara. Shi ma dai wannan account ɗin sabo ne yanzu aka buɗe shi, aka yi wasu tax na jiya. So yanzu shine nake so dai in nuna mana insha Allah. So a nan gurin za ka ga waɗannan su ne main tax ɗin da ake yi ga su nan. 1, 2, 3, 4, 5 su ne tax ɗin da ake yi daily. So ya ake yin waɗannan tax ɗin? Misali yanzu za ka ga nan Mango Swap ne, wato za ka shiga ka yi swapping ne. Ana buƙatar ka yi swapping ɗin Mango. Gashi nan za ka ga Mango to USDT, wato za ka sayar da Mango zuwa USDT, sannan za ka exchanging ɗin USDT ɗin zuwa wani coin mai suna MAI, sannan za ka yi using wannan MAI ɗin shi kuma ka sayar da shi ya ƙara koma USDT. Duka waɗannan tax ɗin za ka yi a swapping. So kun ga yanzu dole kana buƙatar ka fara samun testnet na shi wannan MGO ɗin. So hanyar da ake samun shi testnet na MGO ɗin, za ka zo a waɗannan tax ɗin ne directly, kawai ka tafi waɗannan tax ɗin guda biyu na ƙarshe. Za ka ga su nan da wannan BinX app ɗin da kuma wannan Discord ɗin. So idan ka zo ka shiga cikin Discord, akwai inda ake shiga ka je ka tura da wallet, ka yi submitting na wallet address ɗinka. Da farko kafin ma ka fara shi, ka tafi ka fara zuwa ka yi copy ɗin ita wannan wallet address ɗinka na ita Mango wallet. Kun ga gashi misali na taɓa, zan buɗe ita Mango wallet, sai kai copy ɗin wallet address ɗinka, saboda shi ake yin submitting don a samu wannan testnet ɗin. So nan gurin in kai zoom in za ka ga wannan shine wallet address ɗinka gashi nan. To shi za ka taɓa haka, shi kenan ka yi copy ɗin shi. So idan ka yi copy ɗin shi, in ka zo shi wannan tax ɗin kamar yadda na faɗa mana na ƙarshe na Discord, ka fara da shi. In ka taɓa shi kamar haka, za ka ga a nan gurin gashi an ce submit tax, nan kuma gashi an ce go to the tax. To go to the tax ɗin shi za ka taɓa. So idan ka taɓa go to the tax ɗin, zai redirecting ɗinka ya kai ka zuwa cikin ita Discord channel nasu. So idan ya kai ka, bara in nuna mana yanda za ka yi posting ɗin ita wannan wallet address ɗin domin a tura ma posted ɗin. Shi ma kuma wannan tax ne da ake yin shi kullum. In dai ka yi, za a baka wannan testnet ɗin na Mango, sannan kuma za su baka wannan point ɗin. So gashi nan za ka jira har ya buɗe. So kamar yadda muke gani gashi yanzu haka channel ɗin yana kan buɗewa. So kun ga gashi direct zai kawo ka wurin ne, za ka ga gashi MGO faucet. Kana cikin gurin MGO faucet. So a nan gurin kawai sai ka zo ka taɓa nan gurin da ake rubuta wannan gashi. Gashi a nan gurin kawai sai ka zo sai ka saka, misali in ka sa at MGO, so ka kula ya kasance ka yi tagging ɗin MGO. Gashi can daga sama MGO faucet, to ka yi tagging ɗin shi kamar haka. Kun ga gashi yanzu na yi tagging ɗin shi. To sai ka yi posting ɗin wallet address ɗinka da ka kwafo. Ga ta yanzu misali mun yi posting ɗin wallet address ɗin. To kawai sai ka yi clicking nan gurin send, sai ka tura. Kun ga gashi nan za ku ga wasu nan ma suna ta tutturawa, saboda tax ne wanda dole ka yi kullum. Kun ga gashi nan yanzu na riga da na yi submitting. To tunda na yi submitting, shi kenan sai ka koma baya, sai ka yi haka, ka zo ka koma cikin page ɗinka can da kake yin tax ɗin. Bara ya buɗe. So idan ka dawo cikin page ɗin, sai ka zo a nan gurin sai ka taɓa submit. Kun ga wato ka riga da ka yi tax ɗin ne kenan, yanzu sai ka danna submit. So in ka danna submit ɗin nan, za ka ga gashi nan yana synchronizing. So idan yana synchronizing ɗin nan, kun ga gashi har ya yi completing. Shi kenan yanzu completed, yanzu har sun samu point ina guda 5. So it's very simple. So idan misali ka riga da ka danna submit ɗin nan kafin ka je ka yi, so dole sai ka dawo nan gurin ka danna refresh synchronize ɗin nan. In ka taɓa refresh ɗin, sannan shine zai yi refreshing, sannan sai ya tafi. So wannan shine yanda ake yin shi wannan na Discord. Kuma kun ga hanya ce da za ka sami shi wancan faucet ɗin. Sannan sai hanya na biyu da za ka ƙara samun shi faucet ɗin na Mango, shine wannan tax ɗin ha'ilau na biyu. Gashi nan tax na biyu, shi ma idan ka zo za ka taɓa shi kamar haka. So in ka taɓa shi, shi kuma za ka ga a nan gurin wani application ne ake downloading. Ga masu Android ga link ɗin nan da za su taɓa su yi downloading, masu Apple Store ga link, masu amfani da iPhone ga link ɗin da za su taɓa sai ku yi downloading app ɗin. In kuka yi downloading ɗin shi, yanzu zan je cikin app ɗin nuna mana wani BinDex ne. So in ka taɓa shi, zai kai ka je ka yi installing ɗin shi. Gashi daga nan sama za ka ga gashi ya nuno maka yana downloading. Sai ka jira shi ya gama downloading. In ya gama downloading, sai ka yi installing ɗin shi akan wayarka. So after ka je ka yi installing, bara in je in yi minimize, in je in shigar mana cikin application ɗin, nuna mana yanda ake setting up ɗin shi kuma. Kun ga gashi nan application ɗin, gashi nan BinDex, ga BinDex nan. So in ya gama installing, za ka gan shi kamar haka, sai ka buɗe shi. Kun ga gashi nan welcome to BinDex. So idan ka buɗe shi, wallet ce. Za ka ga wannan akwai kai a nan gurin za su nuna maka ka yi creating wallet ne ko ka yi importing. Ni already kun ga ina da account ne akai, shi ya saka suka ce in sa password in yi login. So
So kai za su baka dama ne ka fara creating wallet ko ka yi importing. So idan ka tashi abin da za ka yi, wannan za ka yi, creating za ka yi, importing za ka yi. In ka tashi ka ɗauko press ɗinka na wannan Mongo wallet ɗin. Lokacin da za ka buɗe Mongo wallet a cikin ita extension ɗinka a nan sun baka press. To wannan press ɗin shi za ka zo ka yi importing, ba wai sabuwar wallet za ka buɗe ba. To idan ka zo ka yi importing ɗinta ka buɗe wallet ɗin, to shi kenan sai ka dawo gurin tax ɗin nan gurin, sai ka zo za ka ga a nan gurin akwai inda aka ce ka yi click to claim gas. To sai ka yi submitting. So za su baka wani gas fee ɗin shi ma na wannan Mongo ɗin. Sannan kuma za su baka point guda 10. Shi ma kullum ake zuwa shi kuma ka ga in ka zo yanzu kamar ni tunda already na riga da na yi installing ɗinta. Kun ga ba buƙatar in ƙara installing. Kawai direct in ka ƙara dawowa kawai za ka zo ka yi clicking wannan click to claim gas ɗin ne kawai. Kana yin clicking zai sauka a nan, shi kenan za su baka point kuma su ƙara maka wannan gas fee ɗin. Yanzu bara mu danna shi wannan click to claim ɗin. Me issue ɗin ka kai? So nan gurin wannan click to claim gas ɗin in ka zo sau biyu ne kawai za ka taɓa. In ka riga ka taɓa sau biyu za ka ga yana nuna maka cewa already ka riga da ka yi. So idan ka riga ka taɓa sau biyu shi kenan za su baka wannan 10 point ɗin. Sannan idan ka zo ka dawo cikin wallet ɗinka nan dama ka ga Mongo wallet ɗinka ce kai importing ɗinta a cikin wannan shi Bindex ɗin. So bara mu yi login yanzu za ku ga shi wannan faucet ɗin namu na Mongo ya riga da ya shigo. So ka ga shi yanzu wannan faucet ɗin namu na Mongo da 0.9 nake da shi, amma wannan clicking ɗin da muka yi na click to claim gashi yanzu mun samu ƙarin guda ɗaya, wato 0.5 sau biyu haka suke sakawa. In ka zo a nan gurin akwai history da suke nuna bara za ka ga gurin activity za ka gan shi 0.5 sau biyu. So ka ga shi ya shigo sau biyu 0.5 ga su sau biyu. So shi ne ya zama ya koma 1.9 wanda da 0.9 nake da shi. Sauran na jiya kenan da na yi amfani da shi na yi transaction ɗina. So wannan shi ne yanda ake samun shi faucet ɗin. Sannan kuma ga point daily za ka zo ka yi claiming ɗin shi wannan 0. In ka danna wannan gurin click to claim za su tura maka har sau biyu 0.5. Ka ga 1 Mongo kenan. So kuma sannan za a baka wannan point ɗin. So shi kenan shi ma sai ka yi back ka riga da ka yi completing wannan tax ɗin. So waɗannan tax ɗin guda biyu kamar yadda na faɗa mana su za ka fara da su ka yi completing, wato na Discord da kuma na wannan Bindex app. Kun ga idan ka yi za ka samu faucet ta hanyoyinsu kenan. Na Discord shi yana jimawa bai sauka ba, amma wannan kun ga muna yi ya riga da ya sauka. Sannan za ka yi installing ɗin shi wannan Bindex app ɗin, saboda sauran waɗannan tax ɗin ta cikin shi za mu yi. Wannan Mongo Swap da Mongo Bridge duka za mu yi ta cikin shi ne. Da wannan Bindex Beta app kun ga wannan tax ɗin shi dama ƙa'ida ta ciki ma ake yin shi. Gashi nan tax ne za ka shiga ka je ka yi wannan AI to USDT, USDT to AI. So shi ƙa'ida dama ta ciki ake yi. So shi ne amfanin shi wancan application ɗin ka yi installing ɗin shi. Kuma su kansu wannan Mongo Swap ɗin da Mongo Bridge sun fi sauƙi ta can. So yanzu next abin da za ka yi kun ga waɗannan tax ɗin ne. Wanne kake so ka fara a ciki? Sai ka zo ka fara yin Mongo Swap tunda already yanzu kana da Mongo ka samu a cikin wallet ɗinka. So tunda kana da shi ka samu ba sai ka yi tax ɗin a nan ba. In ka zo nan gurin kar ka danna komai tukun. Kun ga gashi cewa aka yi Mongo to USDT, aka ce wannan exchange USDT kuma to coin ɗin MAI, da kuma ka yi exchanging ɗin shi MAI ɗin ya koma USDT. So kawai sai ka yi minimize. Sai ka zo cikin wannan application ɗin na Bindex. Swapping ɗin da bridging da komai ya fi sauƙi a cikin shi. To shi kenan sai mu yi yanzu a cikin nan. So kana shigowa cikin shi a nan gurin sai ka zo gurin dama already kun ga kana da Mongo ɗinka. An tura maka wannan 0.5 ɗin da muka gani gashi kun ga guda biyu wanda kai claiming ya riga da ya shigo. Sannan kuma na Discord shi ma zai shigo, shi kuma sai daga baya yana jimawa bai shigo ba. So kawai sai ka zo gurin nan the app. Kana zuwa gurin the app ɗin nan sai ka zo a nan sai ka yi searching. Kana sa Mongo za ka ga Mongo Swap da Mongo Bridge da sauransu ya fito. Kun ga gashi Mongo. In ka rubuta za ka ga kun ga gashi Mongo Swap da waye gashi. To sai ka taɓa gurin Mongo Swap ɗin nan. Mongo Swap tunda yanzu swapping zamu yi. Yanzu swapping a tax ɗin swapping muke. Gashi nan a nan gurin. Kun ga tax ɗin farko shine aka ce mi Mongo to USDT. To sai ka zo a nan gurin. Sai ka zo sai ka connecting. A nan za ka ga connect wallet. Kana taɓa connect wallet zai connecting da wannan wallet ɗin taka tunda dama Mongo wallet ɗinka ce kai importing ɗinta a ciki. So a nan sama sai ka zaɓa coin ɗin. Kun ga Mongo aka ce mi swapping gashi sai ka ɗauka Mongo.
sai ka zo a nan gurin kuma sai ka zaɓa zuwa me kake so ka yi. Kun ga USDT sai ka ɗau USDT. So a nan sai ka sa adadin Mongo ɗin da kake so za ka yi swapping. Za ka iya sa kowanne amount. Let's say misali ni yanzu ina so in yi na 0.2 Mongo ne. So kun ga 0.2 Mongo gashi nan zai ban 0.3 USDT. Shikenan sai in yi submitting. Sai ka danna confirm. Kana danna confirm za ka jira shi zai nuna maka transaction successful. Idan kuma ya failed sai ka ƙara submitting. Kun ga gashi success. To shikenan yanzu mun yi Mongo to USDT tax ɗin farko kenan. Sai tax na biyu shi kuma kun ga za ka yi exchanging ɗin USDT ɗin nan to MAI. So sai ka zo a nan gurin sai ka ɗauka USDT a sama. Misali kun ga yanzu a nan za mu ɗau USDT a sama, ga USDT a nan za ka ɗauke ta ita ce a sama. So sannan a nan ƙasa kuma sai ka zaɓa wannan MAI. So gashi MAI kun ga USDT a sama, MAI a ƙasa. To sai ka saka a nan USDT ɗin nawa kake so. Za mu sa misali 0.2 USDT. So 0.2 USDT kun ga gashi zai bamu 0.08 MAI. Shikenan sai shi ma ka yi clicking submit. Kana yin clicking submit sai ka yi confirming. Very simple a nan sharp yake tafiya ta cikin wannan application ɗin. In ka ce ta can site ɗin za ka yi shine za ka yi ta shan wahala baya yi. Shi yasa na ce zan nuna mana hanya mai sauƙi da za ka yi waɗannan transaction ɗin kullum insha Allah. So kaga yanzu shi ma wannan har mun yi. So sai next na uku shi kuma swapping ɗin da za ka yi shine wannan MAI ɗin sai ka mai da shi zuwa USDT. Shikenan sai mu ƙara dawa. Kun ga a nan kawai exchanging za mu taɓa tsakiyar nan. MAI ya koma sama. Kun ga gashi yanzu MAI ɗin ya koma sama, USDT ya dawo ƙasa. To adadin MAI ɗin mu a nan in maximum muke so sai mu sa maximum. Idan kuma misali ba duka muke so ba let's say za mu sa misali 0.08 ne misali. In ba ma so mu yi swapping ɗin shi duka. Misali yanzu na sa 0.08 to shikenan sai ka yi clicking. Kun ga gashi zai bamu 0.18 USDT. Shikenan sai ka yi submitting. Kawai dai interaction ɗin ake so. Shi dama wannan shine testnet ɗin. Ana gwajin blockchain ɗinsu da wallet ɗinsu da suka samar. Shine dama wannan tax ɗin da ake da buƙata kuma shine abin da yawan mutane ba su yi ba. Kun ga yanzu mun riga da mun gama wannan tax ɗin kenan na swapping. Duka guda uku mun yi. Shikenan idan kai minimize ka dawo cikin browser ɗinka. Yawwa so kana dawowa cikin browser ɗinka nan sai ka zo sai ka yi submit tunda already ka yi duka tax ɗin. So kana danna submit ɗin nan da muke gani gashi yanzu submit. Wannan ma ka da submit. Wannan ma ka danna submit. Duka ka gashi har wannan yayi completed saboda already ka riga da ka yi tax ɗinka ta cikin can Bindex. Inda a ce ta nan ne ka zo ka ce go to do tax ta cikin nan zai iya ɗaukan lokaci ya baka wahala kana yi. Amma ta cikin can simple gashi and easy mun ga yanda za mu yi ba tare da mun sha wahala ba. So duka sauran tax ɗin su ma ta can ake yi. Kun ga gashi duka yanzu sun yi completing. Shikenan za a bamu wannan point ɗin namu sai ka yi back. Kun ga mun gama da Mongo swap na yau kenan. So sai tax ɗinmu na gaba shi kuma tax ɗin gaba kun ga bayan Mongo swap shine Mongo bridge. So kafin mu yi Mongo bridge saboda shi Mongo bridge dole kana buƙatar sai ka nemi testnet na BSC da kuma ETH. Wato testnet na BNB da kuma testnet na Ethereum sai ka neme su. So saboda shi sai na tafi na nuna mana tunda na sa mana links ɗinsu. So bara mu fara yin wannan tax ɗin shi na uku wanda shi kuma gashi idan muka duba za mu ga tax ne wanda za ka yi. Bara ya buɗe. Kun ga za ka yi AI to USDT da kuma USDT to AI. To za ka iya farawa da kowanne. In za mu iya tunawa already muna da USDT a cikin wannan ɗinmu. So bara mu je mu shiga ya buɗe mana a cikin Bindex ɗin mu je mu yi wannan tax ɗin. So idan ka shigo shi ma Bindex ɗin za ka tafi gurin the app ɗinka. In ka tafi gurin the app a nan gurin sai ka yi searching Mongo. In ka yi searching Mongo kamar yadda muke gani ga wannan Bindex beta. So in ka taɓa shi kamar yadda muke gani Bindex beta. Gashi nan bara ya buɗe. Okay. Gashi za su nuna maka cewa ka yi connecting wallet sai ka taɓa connect wallet. Gashi nan sai ka zaɓa Bindex. So app 1 ina ga ba ta nan ya kamata mu shiga ba. Bara mu yi back. Bara mu shiga kawai ta wannan. Bara mu ga Mongo. In kai searching gashi wannan Mongo network testnet tax. Gashi gaba ɗaya tax ɗin ma za ka gansa a nan na farko ɗin nan. So in ka taɓa bara ya buɗe gaba ɗaya tax ɗin za ka iya ganin su ta nan gurin. Da shi su da bridging da swapping ɗin da sauransu duk za ka iya gani. Amma sai ka taɓa connect ɗin nan ka yi connecting da wallet ɗinka. Gashi sai kai selecting Bindex. Gashi sai kai confirming. To kana yin confirming in wallet ɗinka yi connecting. Kun ga gashi gaba ɗaya ma tax ɗin ne za ka iya ganin su a nan gurin. Amma yanzu sai mun shiga gurin event ɗin. In ka taɓa join now kun ga gurin event ɗinmu. So yanzu kun ga tax ɗin da za mu yi wannan ne kamar yadda na faɗa na uku ɗin nan. Gashi nan Bindex app waye sai ka taɓa shi. So in ka taɓa shi zai kai ka kun ga gashi
a nan gurin swapping ne za ka yi na AI to USDT da kuma USDT to AI. To za mu fara yin USDT to AI ne sannan sai mu yi AI to USDT. To a nan gurin sai ka ce go tax. In ka ce go to tax ɗin zai kai ka inda za ka yi yauwa kamar yadda muke gani. Okay, can ɗin ne dai inda na shiga. Can ɗin ne dai inda na riga da na shiga. Gashi in ka zo a nan gurin za ka ga buy and sell ne. Gashi nan buy and sell. To kun ga a nan gurin mu yanzu buying zamu yi. Farko za mu fara saya sannan kuma sai mu zo mu sayar da shi. Idan kuma kana da shi ma misali available za ka iya amma ba ma ka da shi kun ga zero ne ai mu available to buy za ka yi. Tunda already muna da sauran USDT ga ta 0.5. Shi yasa USDT ɗin lokacin da kai transaction ɗin Mongo na ce kar ka yi gaba ɗaya sai ka rage kaɗan. So kun ga wadda ka rage yanzu a nan za mu iya sa maybe misali 25% ko 50% muke so mu yi bara mu sa 50% na kun ga 0.26. So a nan gurin order ɗinka ka mayar da shi zuwa market order. Kamar yadda muke gani gashi market order. Sai ka sa buy ɗin saboda shi ne zai yi maka instant. In ka sa limit to sai ka jira. Amma idan ka sa market order kun ga gashi buy. So kun ga shi wannan kamar wata exchange ce suka samar a gurin. So kun ga gashi yanzu transaction ɗinmu kun ga successful. So mun yi buy. So yanzu sai sell kuma. In muna so mu sayar da AI ɗinmu shi ma kun ga gashi yanzu available muna da 0.2 AI. To in muna so mu sayar ba za mu sayar da 50% ba za mu sayar da shi duka ba. Shi ma sai ka danna sell. Shi ma sai kai confirming. So kana danna sell shi ma in kai confirming kamar yadda muke gani gashi nan yana loading. Yauwa gashi nan shi ma operation successful. To kun ga shi ma mun yi waɗannan tax ɗin kenan duka guda biyu na AI to USDT da kuma USDT to AI duka mun yi. Sai ka zo shi ma kawai sai ka yi clicking kamar yadda muke gani submit ɗin nan. In ka danna submit shi ma wannan ɗayan ka danna submit duka. So duka gashi nan za ka ga sun tafi synchronize kuma idan ka ɗan jira kaɗan za ka ga sun yi completing tunda already ka riga da ka yi tax ɗinka kuma za a baka point ɗinka guda 15. So gashi nan muna jira. Yau to gashi nan duka sun sa kun ga completed. To yanzu za a bamu point ɗin mu 15 shi ma shi kenan ka riga da ka gama shi.